da ke na Fatima, dole ke ce uwar gida. Allahu farko alamari mai sanya waye ka zamdari, ka bani baiwa iri-iri, ka sanya haske a zuciya. Kayo salati ga Mustapha wanda ba kaiwa waninsa ba, ka sa iyalai sahun gaba su Fatima ma asumiya. Auliya na saka da su, jani baya fushi da su, dan bodi dole kai da su, kun yi bayani na gaskiya. Zakzakiri hadiminka ne, kira ni ko da a gaibu ne, raina ban san jininka ne, mun izo na fi Nigeria. Ya sai da gani nan tafe, ina barin inda zallabe, ke bani bargo na lallabe, na tsallake tun a duniya. Da ku ibada take cika, su Fatima in gaya maka, ka so su koko ka halaka, a lahira za ka sha wuya. Ya tsara duk mai fushi da ke, da kyar kiyama ya tsallake, domin kwan duk wanda ya sake, ya bar kutu za ya sha wuya. Shin me ma za ya kai ni ne, da kai da harkin fushi da ni, wanda ya zamkin kula da ni, na tsallake tun a duniya. Zahara sai ga mai rabo, rabo yake sa ayo yabo idan babu kokabo, ka yi shi koda a zuciya. Ga mai fushi inda rabbana, da ta yi Allahu zai hana, idan ta so take zai hana, fushinta bai so a duniya. Sanda nake miki umma ne, kamar maka wanda bai gani, idan ya dawo yana gani, zai yi sururi a zuciya. Da tono ta san hakikanin ke umma da ta hotu, tana ta kukan ya laitani, da ban kasance da gimbiya. Zan tsaya duk da bayawa, ya Fatima ke yiwa, ladan ta sa yayi ta hawawa, El Nasidi ne mai shari'a.